Wasa Rodri yana squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City na Champions. Fiorentina ta ragargaje ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 3-0. Ɗan wasa Kluivert na Bournemouth shine ɗan wasan watan January a Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta zalunci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ci 4-0, wato 4G a takaice. Kin a minti na 30 magoya bayan Valencia suka fara guduwa daga fili kamar yacce kuke gani bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ƙwallaye 4 a minti na 30. Sai dai abin da zai baku mamaki wasan 5-0 ya ƙare. Ɗan wasa Ferran Torres ya yi celebration ɗin ɗan wasa Dani Olmo bayan ya kammala hat-trick ɗin. UEFA suna so su cire extra time daga cikin wasannin knockout stage na gasar kofin zakaru na nahiyar Turai. Ɗan wasa Marcelo ya yi ritaya daga ƙwallon ƙafa. Ɗan wasa Ansu Fati baya cikin squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a jiya. Ɗan wasa Joao Felix ya ci ƙwallon shi ta farko a match ɗin shi na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga Carabao Cup. Ɗan wasa Martinelli ya tafi injury a wasansu da Newcastle. Ɗan wasa Alphonso Davies ya tsawaita kwantaragin shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har zuwa shekara ta 2030. Kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta samu a sayar da ɗan wasa Nico Gonzalez da aka yi ba euro miliyan 24 ba ne, euro 13 ne, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto tana da wani sell clause a contract na. Ba fa iya ɗan wasa Rodri aka yi wa rijista a squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City na Champions League ba, har da sababbin 'yan wasan da suka siyo su Kusanov, su Marmoush da kuma ɗan wasa Nico Gonzalez. Ɗan wasa Victor Rems ne kawai ba a yi mai rijista ba. Suna sa ran ɗan wasa Rodri zai iya dawowa a wasan ƙarshe idan sun kai. Kuma batun UEFA da take so ta cire extra time, gaskiya ina goyon bayan wannan abu 100% domin yanzu wasanni sun yi yawa sosai da sosai. A iya January Real Madrid sun buga wasa 9, 'yan wasa suna gajiya suna tafiya injury. Inda har za a ba 'yan wasa minti 91 ya kasa winning kawai a tafi penalty shoot, wannan shine. Ɗan wasa Marcelo ya yi ritaya daga ƙwallon ƙafa. What a player, what a legend. Ɗan wasa Marcelo an fi saninsa da crossing nashi da kuma more over control nashi, yadda yake controlling ɗin ƙwallo ya sa ta yi, ya ce ta bari ta bari. What a player, what a legend. Muna mai fatan alkhairi. Kuma ɗan wasa Ansu Fati da ake ta cire shi daga squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A shawarce da ɗan wasa Ansu Fati ya tafi ko da aro ne wata ƙungiyar ƙwallon ƙafar a January da ya fiye mai. Amma ya tsaya yanzu kuma gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kusan ba ta yi da shi za a gana ta gaskiya. Injuri yana addaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wannan season ɗin tana cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke ba da abin da ake bukata, sai dai injuri ya addabe ta. A ganin ku ko da injuri ko babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya cimma manufarta na ta ci kofi wannan season? Batun kuwa ɗan wasa Kluivert da ya ɗau Player of the Month na January yana nuna ma quality Premier League ne, ba kamar irin su La Liga ba. Za ga yau Isaac ya ɗauka, gobe Salah ya ɗauka, yau wani ɗan wasa ya fito daga Bournemouth wanda ba ma a san shi ba, daga da ita kanta Bournemouth ɗin irin ƙoƙarin da take a gasar Premier League. Yanzu muka duba La Liga gaba ɗaya tun da aka fara har yanzu wata 6 gaba ɗaya 'yan wasan Barcelona ne da 'yan wasan Real Madrid suke Player of the Month, saboda babu competition. Wannan shine magana gaskiya, shi yasa har gobe Premier League yake saman La Liga da sauran league. Batu kuwa na ƙarshe shine tsawaita kwantaragin wannan ɗan wasa Davis Alfonso. Wasu da yawa sun yi cece kuce akan tsawaita kwantaragin wannan ɗan wasa, domin ana zaton in kwantaragin shi ya ƙare zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, sai dai ya ba mutane da yawa mamaki. A ganin ku a nan gaba zai zo Madrid ɗin ne, ko dai kawai zai zama sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich? Ma haɗa comment section. Allah ya sa mu dace.